aka yi na ganku da Sumayya kun zuman da ita da Nasariya nan? Wallahi baba gidan nan ne kamar akwai matsala. Saboda mun haɗu da Sumayya kwanaki ma mun haɗu da ita mama ta kore ta. Mun mai da ita. To wannan karin kuma muka ce ba za mu mai da ita ba. Shine muka ce ya kamata mu zo nan a san yanda za a yi. Haka shi yasa muka ce ba. Haka. Sumayya. Baba. An kore ki aka ce. Baba. To ni gaskiya bismillahi ka san ita wadda ta riga ta rusa. Ita tana zaman kishiyan uwan to mahaifiyarta. To ta riga ta sa mata karan tsana. Hello? Yanzu zan gaya mata me kake gaggawa? Ka gaya mu in can? Normal ne na san ka yi baka da matsala. Ba matsala yanzu ni ma zan fito. Kakkada. Yawwa. Shafa! Shafa! Wai Shafa ba ta ji na ne? Wai me ne kake da wani kwakwala mun kira? Ni san iskanci fa a cikin gidana ina da iko in juye duk wanda na ga dama ina miki magana kina wulakanci da ka ga dama. Ba na so. Sai kai ta kwala min kira? To yanzu dai ta kare ta zo kankan. Wannan rashin kunyan naki ta zo karshe. Dan haka dan rike nan. Me za rike? Ya rike ki gani mana. Duk da na san dai ba karatu kika iya ba. Ga yanan kati ne na bikina saura sati 2. Bikinka? Ya za ki yadda wannan abu mai daraja har cikin zuciya na ji shi. Bikinka ba ka ce min. Kwarai da gaske. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shatu. Kin santa Shatu ita zan aura. Namiji kenan. Idan kika ci gabar matsawa kina cewa namiji akwai fa matsala can gida ma fa akwai namiji fa. To a inda sabo na saba in dai zagin ka ne. Amma ina ne tabbatar maka kaga gidan nan? Ni kadai ne ba wanda zaka kawo ta cikin gidan nan. Ina nan da kai ba wanda zaka kawo min ita a cikin gidan nan. Na gaya maka. Ba wani auren da zaka yi. To shafacin bangaren za a bar shi ne lalace a banza? Wannan kuma kai ta shafa. To wallahi ba zai yi ba. Baba na mata biyu yayi ni ma wallahi sai nayi mata biyu. Sai in ji sai in ji. Banza iska cofi. Rike. Rike me? Ba ki rike ba? Ke zai taimaka. Ban. Amarya ya zama wajibi. Ki fara gyare-gyare gida. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amarya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shafa. Ina tunanin na rantse da Allah akan wannan abin da kika yaga billahi la ilaha illa huwa ina nan zan dawo wallahi da kike gida. Abin da kai iya kenan kullum. Abin da kai iya kenan kullum kuma ina nan jaram. Kaje iska. To wannan ihu da ta yi Allah ya sa makota ba su ji ba. Dan kaga gidan su mijin fizan nan munafikai sun yawa a ciki. Ana ɗauka na babban yaro a waje in fito ina bankama a ce matana tana juya ni wallahi ba zai yi ba bari in fito. Ai ƙawata zan jajirce miki dan ganin burinki ya cika na sa auren dadi kure. Ummi kenan. Tabbas kina bani shawarwari mai kyau. Kuma ina jin daɗin shawarwarinki saboda suna yi min amfani. Fata na da addu'a na kima Allah ya baki wanda kike so. Ko da ma ya baki. Wa kenan? Ko ba Shamsuddin ba? Shine. Ƙawata, muna ta magana baki ce komai ba. To me zan ce? Tunda sun fi dace da Usman ai. Wake kan da an yi magana ki ce Usman da an yi magana baki da wani magana sai Usman. Ke mace ce me zai sa ba za ki je ki same shi ku soyayya ba?
Sai an yi magana ki ce wani Usman Usman? Assalamu alaikum. Ciao. Ina ta je ku? Assalamu alaikum. Ko ba kowa ne a gidan nan? Ya waye ne? Wai waye ne? Labucin ne da naki. Ya uban sallama kin ba an samu ba sai kara gaba ba. To ba kowa a gidan. Tunda kika cikin sallama ɗaya kin yi bi ba an samu ba sai ki koma ba. Kin isha mutane sai kulafuci kike yi da wani dokon sallama a nan wurin. Ko ban juya ba. Nace ban juya ba. Wurin ki nazo? To ba wuri na kika zo ba ne kika zo gurin ta ba ta no kuma ba kowa a gidan. In kuma za ki zauna ki hira da gida ne sai in gani. Wai ke tsaya me ma kike zuwa yi a gidan nan ne wai? Dan Allah dan Annabi me kike zuwa a gidan nan ne? Ki je ki zaman aure mana. Ke ma ki je dirran da kika zo gidan nan sai muka tashi hankali da masifa. Mu da muke zaman aure ki hana mu zaman aure ke kuma kiki. Dakata. Kin zo daidai inda nake so ki zo. Kin zo daidai inda nake so. Kin zo gurin. Ai tuntuni ina so dama ki zo wannan gurin. Sai yau Allah Ubangiji ya taimake ni to yau ƴar uwata ba ta nan. Inna ma ba ta nan na ma gode ma Allah duk wanda nake gidan nan inna ba ta nan. Yau zan miki dukan tsiya. Zan miki duka zan kwantar da ke sai kin gane kurai. Allah ya kiyaye in hada jiki da mai kashin tsiya. Ni in yi damba da ke in kwasan ma kaina talauci da bakin tsiya. Allah ya kyauta. Ni Allah ya kyauta in yi damba da ke. Ai ki riga kin kwasa. Ni Allah ya kyauta ta. Matsiyaciya. Ai da kin tsaya da kin ga yanda ake dukan mutum. Wallahi dukan tsiya zan miki in kwantar da ke. In ya so mijin naki in ya dawo ya nemi kuɗin magani. Haka kawai ni wannan wani irin masifa ne. Mata ba mijin ku ɗaya ba. Tun yaushe aka daina yayin wannan irin kishin saurin? Tun zamanin jahiliya. Amma kin fitini yarinyar mutane a cikin gida? Ba mu yau da ma mijin ku ɗaya ne sai a ce mijin ku ɗaya. To ba mijin ku ɗaya ba. An ɗauko yarinya an kawo miki amana nan muka zo muka kawo ta muka ce miki amana muka baki. Har da karɓa kina mana dariya ashe munafincin ki yana cikin cikin ki to mugun halin ki ya fito. Munafuka kawai. Ai za mu haɗu. In kere na yawo zabo na yawo wallahi za mu haɗu. Za kuma ki gane kuranki sai na sauke miki haukan da ke kanki. Mahaukaciyar banza mahaukaciyar gobe.